na alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Inda rabbana ba wala me kaka kamar ya me ya kawo ni kawai zuwa ne kana bani da baka shawara harkar daban na ya kamata mu daina ta. ka fuskanci burin ka so kake ka daga ma hankali Ba maganar tashin hankali kawai mu daina harkar nan kana baro. ba zai wannan abin zai kawo silar rabuwa ta da kai ba Allah ya tsira To ai rabuwa ta zama dole ni dai ina baka shawara kawai kana bani mu daina harkar daban nan. ban san an halaka ka ba shi nake Kaga kana baro ni ba daga yau na ba harkar nan yanzu ma abala zan kira in faɗa mai kawai harkar nan mu aje ta mu kama sana'a. Da rabbana ba wahala. Yawa abale ba ma jin magana ne dama kira ne na baka wata shawara wannan harkar da ba da miki ba hanya ba ce mai bullewa kawai solishin mu kama sana'a. Gonna break every single